kamata ka tuna mana abin da ya kamata ka dora wannan akwai wata bazawara mai neman miji sunan mijinta dan lita ali dan lituwa dan tabake liti dan tabake wani dan goku a dan tabake zaka fito ai masoyin annabi jiran magana kwaya wanda zai bada sadaki MD ne zai bada sadaki yawa MD dan tabake na ladi dan sabon gidan ne dan tabake na ladi yanzu ga ka a rediyo Kano ana tare da MD ba rediyo Kano uwa maba da mama kuma magana ake da harshen Hausa kuma duk duniya ta ji rediyo Kano yanzu ko kun taɓa program din yawa yanzu aina ke program da kai zamu je zakiru ai sabon gidan nan sauraro da kai kabo na sa a mana kayan shawo anan ba